Assalamu alaikum mai sallama a gare ki kin ji. Haba, mure ka kaman kukan sa. Barawo yayi kuɗi ya bar. Abubuwan nake ganin kaman akwai dan bakin ciki. Da ya faru da shi talauci ne. Wallahi har sauka yana sa. Dole ne wannan kasuwanci. To Allah, kaga na tsinta $100. Dala 100 fa jajaye. Yanzu ne za mu zuba kuɗi ne wannan sana'ar. Kayan wasu irin kaya ma suke so daga ciki. Za a yi tuntuwa mana daga ciki. Dilan muke so mu farke mu bisa ɗaya bayan ɗaya muna caje aljihunan da ɗan kalmaran ko Allah ya sa mu dace da wannan dai kuɗin wajen nan dai. Da ko wani gari suke ne haka. Masu neman na abinci ne da na sayan taki. Kai wannan yakin mutunci ne. Mu ne muka zo neman na abinci da taki. Da baya suka shigo kuma saukar roka ne. Me ya kawo ku? Neman kuɗi muka zo. Mu sai gidaje manya-manyan gidaje da tafka-tafkan motoci a cikin shekara 1 ko 2. Kun fito neman kuɗi kenan? Mun dai fito mai kuɗi. Kun zo da capital. A'a ban zo da Kai? ba da tare da shi ban zo da shi ba. Wayo kai! Wai kai amma da kuɗi yana mun. Ai talaka ne yake bacci ya da mutane. Labe bana gani labe. Barawo da ɗan jaci sana da wani maraba ne? Ga Nasko gaban yan gwangwan. Wai me ya damuwa ku ne? Harka muke so mu fare. Wace irin harka? Gwangwan. Bakin karfe. Yawwa bakin karfe. Kamfanin karafuna zan buɗe. Lalo 100. Lala mutuwa ce akai a gidan nan naga mutane sun taru. Me gidan ne ya rasu. Sannunku. Ya hakuri Idan kuma. Allah ya so mutum da arziki sai kaga mota ta hatsari mutum 100 sun mutu saboda mutum da ya samu naira 100. Subhanallahi. Ai gwangwan din kenan ai. Gwangwajewa. Da kyar aka zaro sassan cikinsa. Dama wai mukan sayi mota da ta yi hatsari ta yi kaca-kaca mukan saya kuma ba da koda kafin alƙalami. Jama'a ku rike musu. Yabe, ita kanta ina yi. Kai dan secret society. Sikiro ne sikiro kuma ni ba sikiro bane wallahi. Wallahi tallahi daga tungan barau muke. Yanzu kwandon tumatir a Fatakwat ana sai da shi naira 5,000. Idan kuɗi suka dawo kuma sai a yaya. Sai mu tada wata motar wacce tafi waccan girma. To sai mu jira nawa kuma. Ana maganar miliyan 2 cikin sa'i 3. Ashe dai arzikinmu a cikin gwari yake.